To masu sauraron mu barkanmu da sake waiwayowa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Idan wannan shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da haka ka yi subscribing kana ka danna ƙararrawa domin da zarar mun ɗora abu ka same shi. A yanzu nan muka samu wasu fotuna wanda fotunan sun tabbatar mana da wasu hujjoji wanda ya tabbatar da cewa akwai wani babban al'amari ko kuma akwai wani gagarumin al'amari da ake kokarin shiryawa a cikin babban masana'anta ta shirya fina-finai, wanda kuma idan har wannan abu ya tabbata mutane da yawa za su yi mutukar farin ciki, wanda akwai wanda da yawa suka ci alwashi akan wannan abu. Musamman ma wanda shi kansa babban mawaƙi kuma babban jarumi Adam A Zango ya ci alwashi, wanda ya ce in dai wannan abu ya tabbata ya yi alƙawari zai ba da gidan da za a zauna, ma'ana zai siya musu gida su zaɓi jihar da suke so su zauna a cikin faɗin Najeriya, ko su zauna a Abuja, ko su zauna a Kano, ko su zauna a Kaduna, ko Jigawa, ko Maiduguri, ko Adamawa, ko Yola, ko Gombe, ko Sokoto, ko Jos, ko Katsina, ko Bauchi, ko Zamfara, ko Zazzau, ko duk inda suke so su zaɓa inda suke so a cikin faɗin Najeriya, ko arewacin Najeriya ko kudancin Najeriya. Jarumi Adam A Zango ya ce su zaɓa ya siya musu gida idan har wannan abu ya tabbata. Sannan shi kansa babban mawaƙi Nura M Inuwa shi ma ya ci alwashi, kuma ya ce in dai wannan abu ya tabbata shi ma ya yi alkawari, shi kuma duk abin da za a zuba na wani kayan alatu a gidan duk wani abu da tsintsiyar laushi ita ce ake sayar da ta naira 50 ko 100, shi kuma ya ce daidai ita baya buƙatar su kawo a cikin gidan. Duk wani abu da ake buƙata na kayan alatu na gidan karan katakaf shi kuma ya ce ya ɗauke nauyi. Sannan su kuma akwai wasu kuma kama irin su Ado Gwanja, shi kuma Ado Gwanja ya ce duk wata sutura da za a ɗinka a wannan biki ya ɗauke nauyi. Shi kuma Umar M Sharif ya ce Nura M Inuwa ya taimaka ya sassauta ya rage wannan buri, ya taimaka ya bashi ko da iya kujeru ne da gadon da za su yi amfani da shi, ya ce ya taimaka ya bashi wannan nauyi. Kai akwai rigingimu, akwai abubuwa da yawa wanda mutane da yawa suke tattofa albarkacin bakin su akai. Sai dai kafin mu shiga wannan ainihin zancen namu, akwai mutane da yawa da suke yawan ɗaukar namba na su kira ni dangane da cewa suna so su kulla ma'amala da ni, ko kuma suna so za su shiga masana'antar fim domin suna so su ma su dinga harkar fim ga mata ko maza. Akwai wanda da yawa suke yawan yi mu wannan kiran. So a yanzu zan ƙara baku dama, ko in ce zan gaya muku magana ta ƙarshe. So ku sani cewa ga waɗanda suke so za su shiga harkar fim ɓangaren mata ko ɓangaren maza, iyaye ko kuma yara, so za su iya tuntuɓa na ta wannan layi domin jin dokoki da kuma ƙa'idar abubuwan da za ka bi ko kuma ya kamata a bi. So bugu da ƙari ban tsaya nan ba, akwai waɗanda da yawa nan ma suke yawan kira na a waya ɓangaren cewa suna so zan buɗe musu sabon YouTube channel domin su dinga ɗora shirye-shiryensu na waƙoƙinsu, domin waƙoƙinsu su yi suna, su zama celebrities, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Har ma waɗanda suke amfani da YouTube channel ɗin wanda ba a san su ba, ko kuma YouTube ɗinsu yana ɗan ba su matsala, ku sani cewa domin buɗe muku sabon YouTube channel ko kuma magance muku matsalar YouTube channel ɗinku, za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. Har ma wato waɗanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai, ko kuma 'yan kasuwa waɗanda suke ɗora bidiyoyin kasuwancinsu a kan YouTube channel domin kasuwancinsu ya bunƙasa, ku sani cewa wannan dama ku kanku bata ƙyale ku ba. Ga wanda suke so a magance musu matsalar YouTube channel ɗinsu ko kuma a buɗe musu sabo domin su dinga ɗora shirye-shiryensu, za ku iya tuntuɓa na a wannan namba domin yi muku aikinku. Haka zalika ga waɗanda kuma suke so za su yi sabo ko kuma wanda aka tara subscribers da yawa, nan ma dai za ku iya bibiya na. Har ma 'yan kasuwa wanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya, wannan dama bata ƙyale ku ba, ku kanku za ku iya tuntuɓa na domin na tallata muku hajojinku. Kowane irin tallan dai bai saba wa ƙa'ida ba, za mu iya tallata muku. So a gurguje barin koma ainihin abin da ya ajiye mu, wato ɓangaren waɗannan al'amari da ake zargin cewa ko ake hasashe kan cewa Momi Gombe da kuma Hamisu Bireka ana kyautata zaton anytime, ma'ana kowane lokaci za su iya shiga daga ciki. Kuma shiga daga cikin ya kai ga cewa mutane da yawa suna ta hasashe, suna ta tofa albarkacin bakinsu akan wannan abu. Wasu da yawa suna ta maganganu, wasu da yawa suna kaza. To ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga yi, kuma a yanzu lokaci ya riga ya karatu. So ga waɗanda suke tunanin wannan abu ba zai faru ba, a yanzu an fara hasashe ya samu, kamar yanda wasu suka sani cewa lokaci ne daman ya riga yayi. So akwai mutane da yawa wanda suke so su ji mutanen da suka yi alƙawari. So akwai shi kuma Raran Waka wanda an tuntuɓe shi wanda irin gudunmawa zai iya bayarwa, bai dai ce komai ba, amma dai ba a san irin tamawar da ba.
Sannan bugu da ƙari akwai Alan Waka ya yi magana ya ce shi kuma ya yi alkawari zai ba da mota kyauta wanda za a ɗauki amarya a kai ta a ciki. Haka zalika akwai Usaini Danko shi ma ya ce ya yi alkawari zai ba da mota kyauta wanda shi kuma za a ɗauki ango a kashe a ciki. Wohoho! Lallai tabbas an tabbatar da cewa Kannywood gida ne na haɗin kai kuma gida ne wanda aka tabbatar da cewa tabbas ɗan Kannywood sai ɗan Kannywood. A cikin mata fa akwai mata da yawa waɗanda su ma fa suka sadaukar. Akwai mata fa da yawa wanda suka ba da kyaututtukansu. Ku dai cika bari bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu. Ku yi subscribe na kana ku danna ƙararrawa domin jin yadda za ta kasance game da wannan kyaututtuka da biki.